Wannan shine Jabir, mutumin da ya raba auren yayansa da kuma matarsa. Kun san me yasa? Saboda yana so ya auri matar tun farko amma yayansa ya riga shi. Bari ku ji, Jabir ya fito daga gidan da basu da ƙarfi, asali ma mahaifinsu ya rasu tun yana ƙarami. Mahaifiyarsu ce kaɗai ta rene su, da taimakon yayansa Nasir ya dage da karatu. Ya kai kansa jami'a ya kammala digiri a biochemistry. To fa, inda matsalar take, shi Jabir ɗan tamore ne, wato mutum ne mai son jin daɗi. Kowa yana son ya ji daɗi, amma na Jabir ya yi muni, ina nufin muni sosai. Domin duk da cewa ya samu aiki da yake yi a asibiti bayan ya kammala karatunsa, amma kullum ya raina aikin. Kuma mutum ne da bashi da zuciya, ina nufin baya soyayya da kowace mace. Shi dai kawai idan mace tana da ɗan kuɗi to zai ji yana son ta. He doesn't care if she is black, green, white or even purple. Ya sha soyayya da 'yan mata da yawa masu kuɗi, cikinsu har da yaran masu kuɗi, zawarawa kai, har ma da waɗanda suka kusan haifansa. Ba laifi ba ne hakan, zaɓinsa ne. Cikin 'yan matan da yake da burin aura a rayuwarsa da akwai wannan, Aisha, wacce ta kasance ɗaya daga cikin mata masu aji a makarantar, saboda yadda take watsi da maza yasa Jabir ya kasa yi mata ko da sannu. Gashi mahaifinta na ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi a jihar, kuma ita ce ɗaya tilo 'yarsa. Okay. Haka suka rabu suka kammala ba tare da ko magana ya shiga tsakaninsu ba, shi kuma ya kyale maganar a haka. Sai daga baya ta yi aure, kuma ɗan uwansa Nasir ta aura. Da farko